ku ji ikon Allah. Manzo Allah ya ce idan miji ya sadu da matar shi ya zuba mata maniyi, sai wannan maniyi nashi da nata sai su haɗu, sai su yi yawo a cikin dukkanin danginsu har zuwa kan annabi Adam. Beyond biology kenan kuma yau. Wannan karatun ba mai biology da yake da shi. Maniyinka da na matarka in suka haɗu, manzo Allah ya ce sai kuma sai su shiga sai su yawo cikin dangi, a tafi tun daga kan babanka, babanta, kakanku duka har salsala, sai maniyin ya kewaye wannan jinin sai ya dawo. Me yasa aka faɗa haka? saboda a iya haifan maka ɗa a dukkan gidanka bai yi kama da kowa ba, dukkan danginku na duniya yau bai yi kama da kowa ba, duk dangin matar kama bai yi kama da kowa ba. Ya je ya ɗauko wani dattijo can shekara 10,000 shekara 10,000 can ya ɗauko wani dattijo. Shi yasa sai ga an haifi wani yaro a gida sai ka gan shi kamar kwara, ana nan kuma sai a haifi wani sai gan shi kamar buzu, wani sai ga ya kama da inyamuri, wai haka ina fata, wani ce kama da inyamuri, wani ya kai, kuma duka ɗan ubansu ne, duka shi ne. Ko kun fahimta jama'a? Haka al'amarin yake.